Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Idan na ɓata da shi sai me? Shi ya haife ni? Izzar, babu shakka wannan ita ce hanyar da zan bi na fusata ka. Bari ki jin gaya miki, in dai akan gaskiya ta ne zan iya ɓatawa da koma wane ne. Kuma idan kuka ƙure ni sai na fallasa wannan shirman naku. Da gaske za ka iya fallasa mu? Zo mu je don Allah ka gaya masa. Idan ka je me za ka gaya masa? Ni wasan ka nake da gaske ba. Na yi haka ne domin na rusa tsakaninka da masoyanka ko? Me yasa ka tsaya kana kallo na? Ka je mana. Ai dama ita nasara juyi ce, yanzu kuma ta juyo kaina. Lokacin da ka sa ne tafiyar ƙasa ban shirya ba, to kai ma sai ka je wannan ƙauyen a ƙasa baka shirya ba. Kalmar za ka aure ni ita kaɗai sai ta haɗa ka fitina da masoyanka na haƙiƙa, mu babu yanda ka iya. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya Allah, duk abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Shi so ba zai ɓoye ba. Ka ɗaga wayanka ana kiranka. Hello Nana? Da gaske ka fitar da Karima a matsayin matar da zaka aura? Nana me yasa kike min irin wannan maganar ne wai? Kawai ka faɗa min gaskiya. Shin da gaske ne ko kuma ba haka bane? Eh, gaskiya ne. Ni kuma a wani matsayi ka ajiye ni? Kinga Nana, ki tsaya ki saurare ni. Shi aure nufin Allah ne. Na fitar da Karima ne saboda ta fi na asali ko kuma ne? Umar, me yasa zaka min haka? Shin kana so ka faɗa min duk iyakar rayuwar da muka ɗauka da kai baka fahimci cewa ina son ka ba? Umar, idan ka ma haka zaka ta gayyar rayuwata a yayin da na sakankance cewa na samu abokin rayuwa. Ina son ka tun kafin Karima ta san ka. Shin idan ka ma ka kama adalci kenan? To ina so ka sani, muddin kan haka zan fara zargin ka, kuma zuciyata ba ta taɓa yafe maka abin da ka mata ba. Waye dace waye sabo, wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
rabon da na ga razani da firgici a fuskarsa tun sanda muka kala masa sata a karamin ma'aikata. Sai kuma yau. Don har razana ta fita wancan lokacin. Ba ki ga komai ba. Sai ran da masoyansa suka juya masa baya. Ke bara ki ji na gaya miki. Daga ranar da muka canja tsarin dokokin babban ma'aikata, shi kenan kin yi firi. A wannan lokacin ne ko mai girma matawalle bai isa ya kwace shi daga hannunmu ba. Amma sai dai ina jin wani abu guda ɗaya. Na sani, MD ba? Ba za mu sanar da shi shirinmu a wannan lokacin ba. Shi ma za mu bashi cikin duhu. To me yasa? Saboda wannan sirrin sirri ne. Zai zama nan daga ni sai ke babu wanda zai san wannan shirin namu. Saboda gudun lalacewar shirin. Amma ba kya tunanin shi ma idan ya fahimce mu ba daidai ba, shi ma zai fara yaƙar mu? To da me kika ɗauka? Shi cikakken amini ne? Kai dai ka ga mutum ko ya mutu sai an ɗaure shi. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. To na fi da ki a matsayin matar da zan aura. Da gaske kake zaka aure ni? Insha Allah. Hakika Umar, idan ka amince da hakan ka gama mun komai. Amma fa idan baka santa ka sanar da ni. Baka ce komai ba. Na amince. To ni kuma yanzu so nake yi kai da kanka za ka bata kyakkyawar mu'amalar da ke tsakaninka da mai girma Matawalle. Ina son ka tun kafin ka nema ta san ka. Shi nan kama ka kamun adalci kenan. To ina so ka sani muddin ka mun haka. Zan fara zargin ka kuma zuciyata ba ta taɓa yafe maka abin da ka mata ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai. Karima, mun ji wani abin alkhairi da ya same ki. Muna taya ki farin ciki. Na gode. Amin ya Allah. Na gode. Dole sai an gyara. Yawwa, yanzu alal misali yanzu ai azumi ne yake karatuwa. Ma kusumomin mu karuwa suka ko raguwa suka yi. Salam alaikum. Amin wa alaikum salam. Sannu. Amarya. To ina fatan alkhairi amarya sosai da sosai. Allah ka sanya alkhairi, Allah ka sa muna raye za'a. To na gode. Amin ya Allah, na gode. Tanimu, na je ofis ɗin Umar Arife. Ko kun ga wulgawarsa? Eh tabbas ya zo da sassafe ya zo, amma ina ga kamar ya fita ko? Kwarai ko ya zo. Mai girma Matawalle ne ya kira shi yana buƙatar ganin shi, to ina tunanin ya fita gidan ya tafi. Mai girma Matawalle? Kwarai ko. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Ina taya ki murna. Amma sai dai ina so ki daina ɗaukin karanki ya kama kora. Domin ba anan gizo yake sakar ba. Kai kuɗin aure ba yana nufin kin shiga gida ba. Kamar yadda kika kawo min alawar murna auren ku da Umar Hashim. Ni ma ka zan kawo miki goron ɗaurin auren mu da shi. Jimana. Hakika duk da na san cewa ke mutumiyar kirki ce, to amma hakan ba zai hana ni jin zafin kishi akan ki. Na yi kokarin hana zuciyata batawa da ki, amma muddin zaki takara da ni akan abin da nake so, to sai inda karfi na ya kare ba zan taba daga miki kafa ba. Ba so nake mi kokawa ko kuma ihu kamar yacce sauran mata waɗanda ba su san kishi ba suke. Amma ki sani, a kowace mu'amala akwai tsaka-tsaki. Ba zan taɓa yadda kishin da zan yi da ke ya kai ni ga shiga wuta ba. Amma sai dai zan koya miki hankali, kuma zan nuna wa sauran mata yacce ake kishi, ba irin kishin shiga wuta ba. Sai an ji. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy akan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 0800-36-08-70. Duk da ana da wadatu. Maganar gaskiya Umar Hashim bai kyauta wa Nana ba. A ka'ida Nana ya kamata ya fitar a matsayin wacce zai aura. Ni kuma a dacewar da na gani fitar da Karima shi yafi. Saboda Karima ta fi nuna tsantsar soyayya gare shi. Kuma ina da yaƙinin cewa gudunmuwar da Karima za ta bashi Nana ba za ta taɓa bashi ita ba. Ni ina tsakiya, duk wacce ya fitar a cikinsu ta yi min daidai. Idan ma duka su biyun zai fitar, ni hakan ma zai fi min daɗi. Saboda a yanda na fahimce su gabaki ɗayansu suna da ilimi na addini kuma suna amfani da shi. Komai ilimin da mata suke da shi, hakan baya hana su yin kishi da juna. Saboda inda a ce nagartar mata ba su hana su yin kishi da juna, da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za su yi ba. Idan ana magana ordinary din mutane, ki daina kawo mana kwatancen waɗanda Allah ya yarda da su. Su matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar irin mu bane ba. Amma a fahimtar da nai ba ta gwada su da mu bane ba akan matsayi ko kuma daraja. Tana magana ne akan kishi. Kuma ai su mu dubai ne na kwaikwayo a gare mu. Muddin mun yi imani. To amma kuma sai dai idan za a yi kishi a yi irin nasu wanda bai wuce gona da iri ba. Ba sai an je gurin boka ba ko kuma a yi wa wata makirci. Wallahi da a ce mata idan za su yi kishi suna duba Allah, su san cewa shi ya ce a mana kishiya, da komai zai zo mana da sauki. To idan an ce namiji ba zai ƙara aure ba, to yaya za a yi da yawan matan da muke da su? Ba za ki taɓa gane cewa mata sun fi maza yawa ba, sai idan kin je bakin hanya. A lokacin an taso 'yan makarantu. Ya ilahi, ina za mu sa kanmu idan muka ce maza ba za su ƙara aure ba? Ai rashin sani ya fi dare duhu. A matsayinki na mace, kina gidan mijinki, ki ce kuma miji ba zai mai kishiya ba, kuma ga ki da 'ya'ya mata cikin gida, ya kike so ki da su? Dafa su zaki ki ci ko kuma me? Wallahi ni dai na sauke wa kaina wannan bala'in
na game da kishiya. Idan har yau na samu namijin da yake da mata biyu, zan iya yarda ya aure ni in zauna a matsayin ta uku a cikin iyalansa in dai zai kawo mana adalci a tsakaninmu. Ni har me mace uku zan iya aura. Fata na Allah ya sa mata su gane zama da kishiya umarnin Allah ne. Duk kuma wanda yake ja da umarnin Ubangiji, to tabbas ba shi da imani. Shi kuma imani sai da shi mutum zai shiga aljanna. Waye dace waye sabo wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. PA, MD fa ba kan wallasa ba ne, ba kuma guntuwar bishiyar da zaki hau ki sauka lafiya ba ne. Duk da na san cewa cin din duniya ta kike, ban yi zaton cewa zaki shiga ki fita ki raba aure na da Hajiya Nafisa ba. Ni kuma abu mafi muni a guna, rusa wannan tsarin na wani aurenta. Wallahi na rantse miki, muddin kuka rusa wannan al'amari, ni ma sai na rusa ku. Me yasa kake zargi na game da wannan abin? Ke ce tabbas, saboda ina da yakinin kin ɗauki maganar da muka da ke a ƙauye kin nuna ma Hajiya Sara. Hakan yasa take ƙoƙarin sauya na auren Hajiya Nafisa. To kafin kai magana da ni, ya kamata ka fara yin magana da ita, ka ji dalilin da yasa ta shirya wannan abin. Haba MD, in ban da wani dalili, me zai sa Hajiya Nafisa ta fitar da Umar Hashim a mazaunin wanda za ta aura? Ya kamata ka yi wannan tunanin. Hajiya Sara ta faɗa min cewa akwai buƙatar canza tsarin asusai a ƙarƙashin wannan manufa. To amma kuma ina zargin akwai shirin sheƙe ne, hakan yasa nake zargin ki. To ka daina zargin fi'e. Ko da an yi shirin sheƙe ka, ni ba ni da wannan labarin. Sai dai idan da yiwuwar bakinka ne ya kama ka na cewa wata rana za a kore mu daga wannan ma'aikata, to ina ga dai shi zai tabbata a gare ka. Fiye, ni MD ba zan taɓa mutuwa ni kaɗai ba, sai dai a yi mutuwar kasko. A yayin da na tabbatar da cewa zan je ƙasa, to zan yi aman da kowannen mu ba zai kai labari ba. MD kenan ka makara, ko Hajiya Sara bata san iya inda makirci na ya tsaya ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Barka da fitowa Hajiya.
ga wannan ɗin je ki ci gaba da aikin ki. wani ba zai koka ba, ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Fiye ya ake ciki? Ranke daɗe komai yana tafiya yadda kika tsara. Sai dai MD kamar ya fahimci ne ce na nuna miki wannan bidiyon. Zargi yake. A yayin da yake so ya baki tsoro, ke kuma idan kika razana, fallasa kanki. Amma ko kusa ko alama, ban yi yadda zai gane cewa kin nuna min wani bidiyo ba. To amma ba kya ganin zai kawo mana cikas saboda raɗaɗin faruwan wannan abu? Ƙarya yake, ya yi kaɗan. Ko ke baki ga alama ba ne? A cikin kwana ɗaya na soke masa dukkan wani mafarkinsa. Kuma tun da ya fara cin dunduniyata a cikin ruwan sanyi zan dafa shi. Ke ba ma shi ba, hatta ita kanta Nafisan na kusan kaita makasa. Ya tabbata kuma kamar yadda na miki alkawari mai da ke kujeran MD, to zan mai da ke. Ranki ya daɗe ya maganan sauya tsarin dokokin babbar ma'aikata da kika ce shine shirinki mafi girma. Ya kusan tabbata tunda dai an ba mu dama mu sauya dokokin babban ma'aikata. Kuma kamar yadda na miki alkawari mai da ke kujerar MD, to zan mai da ke inda har wannan abin ya tabbata. Saboda a cikin wannan sauya tsarin dokokin babban ma'aikatan da za mu yi, shine zai bani damar mallakan babban ma'aikata nan gaba. Ko mutumin yana so ko baya so, zan yi kokari na shiga da wasu dokoki da kuma wasu tsare-tsaren wanda zai bani damar mallakarta. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wani labari ne ya matuƙar girgiza ni wanda inda har ya tabbata to ina ganin damar mu ta ɓare. Wani labari ne wannan na kowa? Wai Hajiya Nafisa ce ta fitar da Umar Hashim a matsayin mijin da za ta aura. Kuma har mai girma Matawalli ya kira wacce sun yi magana akan abin. Na kowa? Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan wani sabon tsari ne wanda kuma zai rikita dukkan wannan ma'aikatar. A ƙarƙashin tsarin akwai raba Umar Hashim da magoya bayansa. Sannan kuma akwai ture kujerar MD. Daga ƙarshe kuma ni ne wanda zan samu babban matsayin da zan mallaki rabin rayuwar Hajiya Nafisa. Ka ce magana Hajiya Sara ta tabbata kenan. Na kowa wannan tsarin ta ne. Amma kuma fa hakan ba shi zai sa mu yi sakaci da namu tsarin ba. Saboda haka muna buƙatar tsohon manaja a wannan yankin namu. Ranka ya daɗe, anya tsohon manaja zai dawo kuwa? Domin tun da ya tafi hutun nan. Tsohon manaja zai dawo aiki wannan ma'aikatar da zarar ya gama hutunsa. Kai dai abin da nake so da kai shine ka je ka ci gaba da yada auren Umar Hashim da Hajiya Nafisa a cikin wannan ma'aikatar. Ka ji ko? Ranka daɗe, me hikimar yin haka kuma?
na kowa. Allah ya ƙara ma lafiya. Ta haka ne za mu fara sanya ruɗu da hayaniya a cikin wannan ma'aikatar. Daga nan kuma rigima za ta fara. A wannan lokacin ne kuma nasararmu za ta fara kaɗa ƙararrawa na kowa. Allah ya ƙara ma lafiya. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Salamu alaikum. Wa kai sai ina gajiya. Madalla. Duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan cibiya ta Alhikima tana mai wa katsinawan duka fatan alkhairi. Ni Abdullahi Alhikima ina mai matuƙar jin daɗi da kuma nuna farin ciki da irin ƙaunar da al'ummar Katsina suke nuna mu. A sanadin wannan ƙauna ya sa al'ummar Katsina kuka tara taro na musamman kuka bani lambar girmamawa a bikinku na ƙungiyar Hausa Fulani. Wani ina mai matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a wurin manya-manyan hakimai na jihar Katsina. Ni Abdullahi Alhikima Katsinawan Dukko ba zan gaji ba kuma ba zan gaza ba wajen zakulo itatuwan maganin gargajiya kuma na sarrafa muku shi ya zama magani na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani a gurin ɗan adam. Ku kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye domin tattaunawa da ni kai tsaye da kuma neman shawarwari a ɓangaren maganin gargajiya. Al'ummar Najeriya muna mai iya aika muku magani a duk inda kuke a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi baka isa ba, ni ina son ka. Ke wace irin mayya ce? Kashe ni za ku yi? Zancen kike so? Da za ku gani. Ina haka shi ki kuɗi na. Daga ganin ku ba niyya alkhairi bace. Yau zan tura ki can kiyama. Salamu alaikum. Da izinin uban wa kika zo gidan nan? Kacici-kacicin kulle-kullen kabban igiyar canke dame-dame ya tsarabar fita dajin bawa. Yes, da karbuwa jigo mai usli ya yi rataya. Da kakken sabon fim mai armashin kallo SYA Multimedia ke gabatar da shirin Dawa'ilu. Don Allah, ka tsaya ka ta ce kashe ta za ka yi akan mai raba abin da ba zan iya yi. Ilu kawai tsirara kawai ba sarki ba komai. ta taro ma kanta a radu da ka. wallahi sai dai ka sauka gawarta. Kan ubancan wa yake tsoron ta mutu balle ta rai. yanda aka yi abu da kiki Kala faɗa sake faɗa. Allah ya tsire mata albarka. Dawa'ilu. A ce zuwa rafi da tulu ɗebo ruwa wataran tulun zai. Ba a tambayar kaza hanyar rafi, to wa za a tambaya. Duk nisan jifa da ya luluka ƙarshensa Dawa'ilu. Wani ya yi jifan gafiyar baidu, ramin kura daga ita saiwa. Me yasa ba za ka rabu? Haka duk sun tattare cikin shirin mai fa'idar take Dawa'ilu. Gari kawai ba sallama ba komai haka. Ka rabu da mu mu sakata mu wala yanda kowa yake yi fa. Abinda ka zaba wa kanka kai liman. Ka iya bakinka. Labari Shamsu Yanga Ami
Tsarawar labari Hamza Gamba Umar. Daukar nauyin shirin Musa Dan Azum Baba. Shiryawa Jamilu Barmo Dan Kundalo. Mataimakin mai bada umarni Shamsu Yango Ami. Bada umarni Shek Isa Alolo. Dawa Ilo. sai na cire miki hakwala ne. Fice min daga gida tun kafin raina ya ɓaci ka fitan in gaya ma in baka ba zan ɗau abu yanzu in rotsa maka akan ka wallahi. Ye in fita in bar gida. Mu ci mutuncinta zarran mu. Kai ta fitsari a wando. Kaina ne ya ɗaure ya tsirki. Na rasa ya zan yi. Ko ka kwashe aiki ko ka fita. Ga 'yan wahalar nan. Kana fahimta. Kuturun uba. Muna maka magana za ki saba ki kewaye. Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me haka nake nufi? Idan baki ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani? Ai gani ne kaman babu alakar haka. Ba zan so yayi Sadiq ba. Ai kai da bakin makara. Na makara? Ƙwarai ba. Ai ba zan taɓa makara ba har abada. Wai wace ce wannan? Ƙwayarki Anisa. Kin san me kike faɗa kuwa? Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Ni da mijin yayata. Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shu. Aure shine martaba dukkan wata ya mace. To laifin waye? Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What? Ba gaskiya bane. Me yasa? Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bindiddigi da kuma neman ganin bakin uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata. Ni yake faruwa ne Aisha? Na shiga uku. Haba Aisha. Kuma burina dab yake da shika. Matukar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba. Saboda ni. Ba na bukatar su. Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki. Wani irin al'amari ne haka mai muhimmanci? Tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka. Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne? Saboda kawai na farta sirrin raina. Ƙamarki. Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga. Mahaukaciya. Ni da mijin yayata. Ba ta taɓa yi wata mace ta gidan nan ba. Ga kan ta nan. Anya ko yarinya na cikin haifinta take. Kai ma tunanin naka irin naka ne. Ki san me yake faɗa? Na sani. Sai ki fa. Cewa ku kawai ne ka aure ni. Yasa. Ko ta halin kaka. Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwa ba har abada. Me yasa? Wani yake na muke. Tabbas ta haukace. Ki ce. Ni da mijin yayata. Ka sani, ni ma na sani. Ni sai da ki haka Aisha. Duk abin da ka kasa ɗorewa da lalle girman sa ya fi a gaba ta. Wannan wace irin tambaya ce ta cika mahaukaciya. Wannan ke damu ki ne Alisa. To hauka ne ke damu. Mun shiga uku. Mahaukaciya sha. Kar ka sake ki kai ni bango. Kun ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya. Me kike nufi? Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ni da mijin yayata. Kuma kai kadai nake jin a raina zan iya aure a duniya. Ba zan taɓa zama mijinki ba. Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka. To shi ya san me yake yi. Kana da ciwon hauka ne? Babban farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka? To ki aure Sadiq. Na rantse da Allah gwara ki yawo tsara. Kun subscribe ku danna kararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shirin ni da mijin yayata. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Ra'ayin telefon zabe. Ta ɗin banza. Harisa kawai nake son gani tana ina. Wanda ya bada umarni Usman Adam. In ya bata janye hankalinta a jikin mijina ba. Wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za a yi ta ta ƙare. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Waye taɓa min ke nuna mai bai isa ba, waye ne shi? Kana iya gina ramin mugunta daidai gwargwado domin watakila kana iya tsinda makafarka a ciki. Duk wani bayani da zaki min ba zan taɓa sauraron shi ba. Ina tambaya ki, ke ce Azima ko ba ke ce Azima ba? Ke ce Azima? Saboda wanda mahaukaci a kawai kirkiri. Ke ce Azima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yau ko ni ko ita. Wallahi ko daji bai dau mataki ba, wallahi sai na dauka. Umar Sale Hausa TV. Kiwace irin dakikiya ce mara hankali wanda bata san ciwon kanta ba. Amma ina son ka san cewa duk macen da ta rabe ka
wallahi sai na bata mamaki. In har kika ɗore mu wannan rayuwar ba za ki taɓa yin nasarar gani ba. Wannan marin da kamun na ɗauke shi a matsayin tukuicin san da nake maka. Amma da ba haka ba, da na nuna maka cewa kowace ce Husna. Ni haka na yawo da wuka da rana tsirara kowa yana kallon ka. Me haka? Ina ruwanka da ni? Ka dalla malam da kadan an ga cewa ka gyara zaka. Wallahi zan huce abin da na dauko akan ku. Na rantse da girman Allah. Wallahi na rantse da Allah da shaidu a layin nan. Wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga na karya na fata yanda yi fa. A ta san wace ce Husna, da na nuna musu wace ce Husna unguwan nan. Nasarar gani akan wannan yaran sai shi ma ta mutunci akan wannan yaran wallahi. Sai ba wulakanci. Ko a hanya ba ke ba shi barantana wata rana idan ke miki kwab ɗaya jawo kansa. Gadon dukiya ba illa bane, haka zalika amfani da ita ba illa bane, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara, rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Na ji na kamu da ƙaunar shi. Ya kamata ki yi amfani da abin da nake son na da kar ki sake ki nuna mai kina son shi. Saboda tukunna ma in ban da ke da abinci gobe ki. Wani namijin ne zai ganke ji cewa baya son ki? Babu wallahi. Ke mace ce kamar yadda na gaya miki, kina da kyau da sari kuma yar gidan mutunci, to ta ya za a yi ki bari? Tabar da kuma tirza za ta kaya, tabbas suna iya mallakar dukiyar ko ku a'a. What? Ni za ka kalla ka ce mai gadi? Kada ka ƙara sakewa ka saka mahaifina. Daga ina? Kawai ka zo kuma kun mai da bawa ni kenan, ni wallahi ta nake ma. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, daukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu. Da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai tarin fa ya koga ga sahun baburin sanan taran fa ya koga. A wannan ake sa wannan ake cewa. Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska, nasarar gani. Dona shiri zai rika zo muku duk ranar Talata misalin karfe 8 na dare.